Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Hubban Shadidan, wato dai so mai tsanani. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi shahararre mai suna Hubban Shadidan, wato so mai tsanani, wanda Bilkisu H. Muhammad, Mrs. Awal by Force Zage ta wallafa. Wannan littafin ya kunshi soyayya madarata, takaddama a rayuwa, cin amana, makirci, yaudara, tausayi, zamantakewar iyali da wasu a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga taskar Hausa Novel TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Tana kwance akan gado ta yi rufda ciki, kuka take yi sosai. Hisham ya gama duniya cewa bai damu da ita ba, gashi kuma tana bin sa akan ya sauya mata mota, amma yaƙi. Gashi a karan banza ya siya wata 'yar ƙauye da bata da matsayi, kuma bata taka wani matsayi ba, har ya siya mata irin motar da ita take so. Ji tai kaman an murgino da ita ƙasa. Hisham ta gani a gefe yana ƙoƙarin ƙarasowa, inda ta yi maza ta kaushe tana ƙoƙarin share ƙwalla. A ɓangaren shi kuma ya ƙuri yana kallanta. A'a, Nur, kuka kuma? Oh my goodness. Gaya mani, wa ya sa miki kuka? Sai ya kai hannu ya share ƙwallon fuskarta, ta ture hannunsa tare da ja da baya. Yaya Ishan baka sona? Ta faɗa cikin muryar kuka. Yayi saurin ɗora yatsinsa kan labbanta. Kar ki ce komai, sai na tambaye ki, ina gudun haka. Dan Allah yanzu karki bata mana shaɗi na. Yanzu me zan yi? Ki tabbatar da Isham yana son Nur. Wani irin takaici ne ya kamata, ta ma kasa sarrafa zuciyarta. Koyaushe magiya nake maka akan ka sauya min mota Isham, baka yi ba, amma tashi ɗaya ka je ka siya wannan baƙauye. Wani irin razanin nan kallo ya watsa mata tare da katseta, wanda ya tilasta mata tsuke bakinta. Ashe baki da mutunci Nur? Ban saki yar bakin ciki bace ba sai yanzu? Ban tsammaci haka daga gare ki ba ai mana. Aina umatar Mubarak ce, zan iya mata komai in dai zaki zamo mai sanya ido akan abin da zan dinga mata. To lalle zaki sha wahala, kuma zaki bata lokacin ki a banza. Ba ma haka ba, idan har zaki ci gaba da sa mana ido akan lamarin da nake wa yarinyan nan, to ki tanadi likafanin ki, saboda dafi da mutuwa. Domin zan yi umatar Mubarak duk abin da kuke ganin zan yi da karfi na. Zan sauya mata rayuwarta. Ke bara an gaya miki ma, motar da na siya mata so mun taba ce. Haƙina ne na kula da ita idan dan uwana baya nan. Ko da yake shi kansa ya watsi da ita ya gudu. Ko sai kike kiga mun yi fatali da rayuwarta, so kike mu watsar da ita, ko so kike kiga ta ga gazawar mu. Me Mubarak bai miki ba lokacin da nake karatu, faɗa mini. Sai ya ja tsaki ya miƙe zai yi waje, ta miƙe cikin zafin nama tare da shan gabansa. Duk abin da Mubarak ya min bai faɗi ba, domin ni yar uwarsa ce, ko da na tare da kai shi me yi mini ne. Ita kuma Aina'u, gaya min mecece taka? Baka santa ba, baka haɗa hanya da ita ba. Rayuwarku ta bambanta. Ita 'yar ƙauye ce, 'yar talakawa wacce ba ta da gata, wacce aka bashi sadakarta. Ina ma laifin ba ta abinci da ake yi, inda za ta samu ta ci na safe, ta ci na rana, ta ci na dare, ta ci abincin da ta ga dama. Kana ganin idan a gidansu ne za ta ci haka? Za ta samu haka? Ba za ta taɓa samu ba. Na san komai, na san kuma wace ce ita ɗin. Ras gabansa ya buga da ƙarfin gaske, tuni idanuwansa suka rine suka koma jajir, tamkar an watsa barkono. Hannu ya ɗaka zai kai mata mari, ta yi saurin durƙusawa ƙasa, tana ta rabsa kuka mai tsima zuciyar mai sauraro. Zaki da na sanin abin da yake gaya mani. Daga haka sai ya yi waje na wani irin huci da ƙyar yake iya ganin gabansa. Wannan kenan. Bayan salar la'asar, tana kwance akan gado ta baza takardunta na makaranta a gabanta, ta ɗauko waɗanda ta ɗanyi nazari a kai, ta kuma mayar, ta ɗauko wani. Haka ta yi ta fama da abin. Daga nan hajiyarmu ta shigo ɗakin, ta daɗe a tsaye, tana kallanta. Aina, ba kya hutawa ne? Murmushi kawai ta yi. Sanda shigowa hajiya. Zama ta yi a gefenta, ta kai hannu tana kaɗe mata kiyashin da ta ga yana yi mata yawo a riga.
kina karatu da yawa, ya kamata ki ware wa kanki lokacin hutu. Ɗan adam na son hutawa. Hajiya ai mun kusa fara jarabawa ne, ta faɗa cikin girmamawa. Masha Allah, to Allah ya bada nasara. Sai ki taso, ga Hisham can na jira mu a sitting room, wani shahararren fili da ke sharɗa wanda ake kira da filin Panti. Wasu kuma na kiransa da filin Mahaha. Filin ya shahara a gurin koyar da mota, motsa jiki da sauransu. Wani suka yi da shi da Hajiyarmu suna koyar da ita mota. Hajiyarmu ta dinga murna lokacin da ta ga Aina'u na sarrafa mota har da tafi. Gaskiya Aina'u kin fita daban, na gode sosai da sosai. A'a, gaskiya kwakwalwarki akwai iya ɗaukar abu. Komai naki na ban mamaki ne, hakika ke kyauta ce daga Allah. Babu wanda ya san wace ce ke, sai ya zauna da ke. Ina alfahari da samun ki. Sai ta dubi Hisham wanda kaf hankalin sana ga Aina'u. Yadda take tuki ta yi matukar dacewa da motar. Aina daban ce, gaba ɗaya ya nutsa cikin wata duniyar tunayi. Ya yi wa kwakwalwarsa da zuciyarsa yawa. Da na sani mai tsanani ya shige shi, zuciyarsa ta dinga ingiza shi akan ya shaida wa Hajiyarmu ya fi kowa buƙatar Aina'u. Zai fi Mubarak kulawa da ita, zai bata dukkan gata, zai ririta ta tamkar jaririya. Nan ya ɗan kallo ta zai yi magana, sai ya ga shi take kallo, gabansa ya yanke ya kuma faɗin rigis. Ya aka yi ne Hisham, kai ma mamaki Aina'u take baka ko? Ina son mu cire masa shakku da taimakonka komai zai tafi daidai. Ina son Aina ta kasance da shi a rayuwa. Ta ɗan shafa fuskar Aina. Da shi kaɗai za ki dace, za ki gan shi. Yana da sauƙin kai, wahalar kafin ku saba a nan take. Akwai shi da shiga rai, ban yi miki zaɓen tumin dare ba, za ki gan shi. Sai Aina ta sunkuyar da kai, gaba ɗaya kunyar Hajiyarmu ta kama ta rasa wani irin so take yin mata. Hakika za ta jire duk wani baƙin ciki daga Mubarak saboda Hajiyarmu. Hisham, ko ba haka bane ba abin da na faɗa? Hajiyarmu ta tambaye shi. Sosai ma Granny, ya faɗa a kufule. Bayan sun buro filin sai da suka biya wani katafaren store, wato dai shago. Hajiyarmu ta sanya Hisham ya shiga jibgo mata duk wani kaya da ya san Mubarak yana ra'ayi. Sai bayan sallan Maghrib suka iso gida. Wasa farin girki. A sati ɗaya kacal Aina ta gama ƙwarewa a tuƙin mota, yayin da ta yi wani irin shakuwa da Hajiyarmu. Mutan gida ma babu laifi, ta so masakin jiki da su inda kowa ya dinga janta a jiki. Da farko saboda su samu gindin zama a gun Hajiyarmu, sai daga baya suka fahimci abin ajinin Aina yake. Sun fahimci abin da ya sanya Hajiyarmu ke matukar ƙaunarta. Biyayya, girmama na gaba, kawaici, ga uwa uba kunya, gashi ba ta da san jiki. Yaran gidan kowa ya buɗi baki zai ce mata yaya. 'Yan ƙananan shekaru kuwa koyaushe suna manna da ita. Da zarar ta dawo daga makaranta za ka ji gidan ya ruɗe da ihun yara. Bitar karatu kuwa sai ya gagare ta saboda hidimar yi musu darasi, har sai da Hajiyarmu ta tilasta cewa a ɗan dinga ba ta lokaci. To a sannan ne fa ta ɗan fara samun nutsuwa, har take samun ta bitan na ta littattafan. Wannan kenan. Gurin kwanciya kuwa sai da yara sama da 10 suka koma ɗakinta, wasu a ƙasa, wasu a gado. Sai dai za ku yi mamaki in an ce duk wannan sanda wannan famil ɗin ke mata, badda Hajiya Zainabu wacce ganinta ma ba ta sanyi, yayin da ta cusa wasu 'yan tsirari daga cikin dangin ƙiyayyata. Wasa farin girki. Yadda ya dinga jin tsanar Nur a ransa ne ya sanya ya dinga jin haushin kansa. Abu kankani Nur ta yanzu nan zai ririta shi ya zama babba. Yadda ya birkice mata ya sanya ita kanta ta tsangwami kanta. Wani irin tausayinta yake ji. Ta ya zai iya sarrafa zuciyarsa ya zamo mai lallashinta, ya zamo mai haƙuri. Yana wannan tunanin Nur ta shigo tare da dire mishi tarkacen kayan abinci a gaba, ta koma gefe tana kallonsa cike da tunani barkatai. Wannan halayyar da Hisham ke bijiro mata da shi ba za ta iya jurewa ba mai sauraro, ko ku ne ma. Oho! Idanun ta tsaf kwalla ta miƙe za ta bar gurin, yayi saurin riƙe mata hannu. Ina zaki? Ba za ki tsaya ki kula da mijinki ba kenan? Kada ki tafi ki bar ni da kewarki haba dan Allah, ki dan dawo mana.
take ta jiranta yayi fari tas, bata san sa'ad da ta sakar masa wani tattausan murmushi ba. Allah ya amshi kokenta, ta faɗa a ranta. Ƙwalla suka ci gaba da gangarowa kan kuncinta. Nan ta ga yayi ƙuri da idanuwansa. Nur ɗina, kuka kuma? Me yasa haka? Haba zo da Allah zo ƙaraso. Kada kai ta yi da cewa babu komai. Ni ne ko? Ki haƙuri, ki dinga tani da addu'a kin ji? To amma ya Isham, ka gaya mini me ke damun ka? Jiye gaban shi ya yanke ya faɗi. Nur, ni ma ban sani ba, ban san abin da ke damuna ba. Kawai dai ina jin duniyar na yi mini zafi. Ya Isham, idan aure kake son yin, zan baka goyon baya. Na fi son in ganka kullum cikin farin ciki. Muddin yin hakan zai saka ka cikin nutsuwa. Sai ya sakar mata wani yaudararren murmushi tare da jawo ta a jiki. Haba dai, ki da kanki, kishi ya fa Nur. Kada fa ki sa bebi na ya fushi. Bebi Mubarak, kana ji abin da mom ɗinka take cewa ko? Sai ta yi murmushi da cewa, yaya, har ka sanya masa suna? Sosai ma kuwa, na san zai yi farin ciki. Aini Little Mubarak zan haifa, kuma da zarar kin haihu kina yayewa zan miƙawa Aina ɗan. Sai kuma ta yi saurin kallonsa. Aina kuma? Kana tabbacin auren zai ɗore? To, Allah ne masani, amma ina fatan haka. Haka ya dinga janta da hira har sai da ya ga ta saki ranta. Tare suka ci abinci sannan ya bar sashin nasu. Wasa farin girki. Ta saki jiki sosai a cikin yara. Ta ɗauki wannan ta sauke wannan, ta ɗauki wancan ta ajiye wancan. Kallon ta yake cikin nishaɗi. Ya limshe ido ya buɗe. Ya Mubarak, na yi maka alƙawarin zan mance baya, zan kular maka da matarka, zan tabbatar da ta mallaki zuciyarka. Ya yi murmushi ya sake kai kallonsa gare ta. Karaf idanuwansu suka gauraya. Ta sakar masa murmushi daidai lokacin tana baiwa yara abincin hannunta da ta masa alama da ya shigo. Shi kuma ya mata magana da hannu yana nufin ni ma zan ci. Sai kuma ta kaɗa kai alamar ya zo ya ci. A hankali ya yo tattaki ya yi zaman dirshan a ƙasa. Baki ya buɗe, bata san sanda ta tuntsire da dariya ba. Allah da gaske yake, kin san ƙanin miji sai da lallashi, idan ba haka ba kishi ya zan sanya ya miki guda 2 ko 3 ma ke ko 4. Murmushi ta yi da cewa Isham da sun ɗebe min kewa. Ko da yake ani ba na ma fara ba. Aina, Mubarak zai dawo hannunki wata rana, zai durƙusa a gabanki yana kuka saboda neman soyayyarki. Gajen haƙuri yayi, bai tsaya ya ganki ba. Da sauri ta katse shi. Isham, kada ka yaudare ni, rayuwarmu ni da shi ta bambanta, ba mu yi dacen juna ba, ba za mu taɓa dacewa ba. Murmuci ta yi mai bayyana ciwo bayan ta bayyana wannan ruwan kalamai. Zai so ki, kuma kima za ki so shi, so mara iyaka. Me yasa ka ce haka? Fahimta nai, karanta kuma nai, idanki da zuciyarki da kuma halayyarki, duk abin da Mubarak yake so kina tattare da shi. Sai kuma ta sadda kanta ƙasa tana son yin magana. Sai ya fahimci nauyinsa take ji. Aina, ki faɗa min kada ki ji kunya don Allah. Sai ta numfasa a raunane. Allah ya sani ban taɓa sawa a raina zai so ni ba, ni ma bana tunanin zan taɓa san shi, amma ina so in rayu da shi duk da haka saboda hajiyata. Ka gaya min yadda zan yi na zauna da shi, kada gani na ya harzuka masa zuciya. Hajiya tana son zamana da shi, ina sani kuma in rayu da ita. Idan har bai karɓe ni a matsayin mata ba, na sani ba zan rayu tare da Hajiya ba. Darajarsa nake zaune da ita. Isham, ina ƙaunarta, ina son na rayu da ita. Ka taimake ni da hakan. A can ƙarƙashin zuciyarsa ya rasa yanayin da yake ji. Burge shi ta yi da kalamanta ko kuma haushi ta bashi. Oho, na shirya hakan. Ki za ki rasa sansa a cikin zuciyarsa. Namiji yana buƙatar mace mai juriya da haƙuri. Duk kina da su. Ki kyautata masa, ki girmama shi, ki kare haƙƙinsa, ki nuna masa babu na biyan shi, nuna masa bayan addininki babu sama da shi, ki sanya yanayin rayuwarki sosai ya koma irin nashi. Ki dinga kokarin tusawa kanki soyayyarsa, saboda duk wani abu da na lissafo ba za ki iya yin shi ba muddin ba kya san sa ba. Kaunar da kike wa Hajiya ita ma za ta taka rawar gani wajen zaman aurenki. Bana tunanin zuciyata za ta ƙara karɓar soyayya. Sai kuma Isham ya zira mata ido. Kin taɓa san wani ne wanda ganin girman Granny ya sanya kika juya masa baya? Da sauri ta katse mishi zancen da faɗin. Kaji na ji kamar Hajiyarmu ta dawo. Sai ta miƙe hannun ta riƙe da yara biyu suka yi waje. Murmushi yayi. Yau ya samu farin ciki a gurin Aina. Aina ta saki jiki da shi. Abin da yake buri kenan. Daga nan zai ɗora ta akan tsarin da yake so.
tsarin da Sunur za su daina kiranta a matsayin baƙuwa. Nan ya dubi sauran yaran da suke zaune. Ahmad, Rabi, Jawad, Abbas, oya maza ku je a wanke muku baki ko? To a nan zan tsaya ta cikin shirin Hubban Shadidan wanda yake zuwar muku daga taskar Hausa Novel TV. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe akan tashar mu mai suna taskar Hausa Novel TV, inda za ku samu zafafan littattafan mu na Hausa masu ɗebe kewa da sa muku nishaɗi. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam. Kada ku manta subscribe za ku danna akan taskar Hausa Novel TV.